Ni da mu da musu. Shi ba bacci yake fa. Dama na ga wani iPhone da shi. Kai baba kai ina ba zan sato iPhone din nan ba kuwa. Bacci yake ba. Haka ci wurin ka. Ya tare kuɗi. Dama na gaishe da wata blackberry. Baba kaya ne ya tare kuɗi. Baba. Bala'i. La wala wala quwwata illa billah. Dama kun daɗe kuna ga mana sa'ata a gida ko? Da mun kawo maka. Kwana ga wuri. Yar zamani. Kwana ga wuri. Yar